To fa, masu kallon mu da sauraron mu suka kasance da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Sheri TV. Sai dai za mu kawo muku sheri a kan gidan sarauta. Ganin yacce Yarima ya ba da wasiyar wajen Prince Bello. Ya ce a kira mai Ma'azzam da Prince Bello da Yarima. Sai dai an kira mahaifiyarsu gabaki ɗaya sun zauna har da Fa'iza. Ganin cewa ya yi musu alkawarin cewa yana so ya maida Prince Bello ya ci gaba da zama a sarautarsa, ganin ya ci gaba da bakarsa a kan shi. Sai dai an gayyato Alhaji Sabiu tsohon gwamna ganin cewa shi ma ya ba da shawara ganin a maida Prince Bello komawa sarautarsa. Sai dai Alhaji Sabiu ya ce ai bai cancanta ba saboda yaron da ya ɓata musu zuri'a gabaki ɗaya. Sai dai Alhaji Sabiu ya ce bai kamata a maida Prince Bello ganin cewa ya koma kan kujerarsa ta sarauta ba, saboda ai ba shi da kunya kuma baya ganin girman iyayensa kuma baya ganin girman na gaba da shi. Saboda ya saka wata ƙaramar yarinya soyayya duka ta duniya. Kawai ya rufe idonsa, kawai shi baya ganin komai, kawai sai dai duhu. Kuma akan haka ma fa har ya saki Fa'iza matarsa. Kuma akan hakan ma suka fara sa'insa da shi da mai jiran gado Ma'azzam kenan. Sai dai Alhaji Sabiu tsohon gwamna ya faɗa mai martaba ganin hakan wannan magana ba za ta yiwu ba, sai dai a dakatar da Yarima. Ganin cewa bai kamata a ba wa Prince Bello wannan takara ba. Ganin cewa yaron da bai kamata a ba shi sarauta ba a yanzu. Amma Allah ya taimake ka ranka ya daɗe. Kar a ce na shiga sahun da ba nawa ba, duba nake. Sarki ya ce ya ji daɗi da kalaman da Alhaji Sabiu ya faɗa. Amma a yi haƙuri tun da Prince Bello ya gano kuskurensa. A yanzu yarinyar da ake ta ɓata musu zuri'a a yanzu Ubangiji ya yi ta fita daga cikin gidan. Sai dai an umarci Ma'azzam ya ba wa Prince Bello kujerar nan ya ci gaba da baka. Saboda Prince Bello yana da hankali har da biyayya. Kuma ya gane kuskurensa, ganin haka ya zo wajen Yarima ya yafe masa har ya ƙawatar. Sai dai Yarima ya ce shi tun da yake a duniya Prince Bello bai taɓa birge shi ba. Ganin a yadda ya saki matar da ya fi ƙauna Bintu. Amma in dai fitar da shi ne mafi alkhairi to Allah ya saka. Idan kuma ba shi ne ba Allah ya dawo mai da ita cikin zuciyarsa. Sai dai ya nuƙi Fa'iza ta yi haƙuri ga abin da Prince Bello ya mata. Kuma ya ce muddin idan yana raye da Fa'iza da Prince Bello za su ci gaba da rayuwa a cikin aurensu. Kuma ita za a ba wa babban ɗaki tafi da kenan. Sai dai mai sauraro ina so ka ci gaba da bibiyar mu ganin mun ɗora muku bidiyon da Yarima ya ɗora Prince Bello a kujerar nan tashi da shi da matar nan tashi Fa'iza. A yacca Ma'azzam ya nuna farin ciki ga wannan abin da ya nuna. To mai sauraro sai dai ina so ka zama alƙali ganin wannan cewa a ganin ku ya cancanta Prince Bello ya dawo kujerarsa ko bai cancanta ba, ko kuma a bawa Ma'azzam ya ci gaba da rayuwarsu. Sai dai mai sauraro ina so mu haɗu a comment section ganin kun ɗora mana wannan.